Small. Abinda nake so da kai. Ranar Asabar, maman mu take aikin Malam Muhammad karɓo kuɗin adashi. Kusa ka sami yara, za su gama da shi kawai. Ga ina ganin ba kaman yayanka ne ba. Yayana, shi fa sa koren daga gida ba. Sabida kawai na ga ma ko kai ku je ku wannan ku gama da shi kawai. Je ka sami yara kawai. Ku je kawai. Kenan ba amana ke. Kawai ku je.